zuciyar da ba ayoyin alqur'ani a cikin muhimmanci zuciya ce talakan zuciya kenan wanda ba aya ba hadisi ai ka ga matalauci dan gangan abu sai mutun yaji kamar zai hangin din kansa ya rataye kansa amma kai kuwa musibu wannan ta faru akan ka wannan su faru akan ka amma a jikana murmushi da kaji mai kiran salati as-salatu khairu minan nawm ka daina balci har sai ka je masallaci kai sallah ka kana cikin walwala shi ko yana cikin tashin hankali ko me yana ma ya rasa sai ya ji tashin hankali kamar ya kashe kansa hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya zukata barwuyi.